a daidai bane mace zai ta fara soyayya da namijin da san kowa yi shi. Duk yadda za a yi ka lalata alaƙar da ake ƙoƙarin a ƙulla tsakanina da kai a gidan nan ka lalata shi. Idan ba haka ba tana iya rasa rayuwarka. Kai duk wannan ƙiyayyen da yarinyar nan ta nuna maka, amma a haka wai kake tunanin kana so ka zauna da ita? Ai duk abin da ka yi a wannan zamanin wanda ka yi shi da zafi. To, na ga kamar abin da ka ɗauko ne, kamar ka ɗauko da zafi. Daga ina kike? Daga inda nake so nake. Ka san inda dare ya yi maka. Ashe za mu ga juna. Sai ke mu haka dan Allah. Kaga mutum, me kuma kake so in maka? Hanan Synergy Concepts bounces in with Ashe za mu ga juna. Ashe za mu ga juna da ke mafarki ya zamo zahiri. Ashe za mu ga juna. Kawai mutum ya tattara dukiyar ubanmu babu wanda yake jin daɗin dukiyar. Gumi na nake ci ba dukiyar ubanmu ba. Kowa ya san ɓarawon gidan nan. Ina jin ciwon duk lokacin da zaki ce wa ɗana ɓarawo wallahi. Idan iyayen kowa ɓarawo a gidan nan. A inda za ka je ta kana. Dole sai ka tura mana kuɗaɗen mu. Ya kun yi haƙuri. Duk bala'in da za ku yi Allah sai dai ku yi duk haukar da kuke kallon ku nake na fi kuɗin yanka kai da yake yaro ne baka san illar kuɗin gado ba kamar wutar kara haka suke. Ni ce fa matar ka fa, menene aibu idan har na ce ina jiran ka dawo? To jiran me zaki min? Me wanda lalle sai ina nan kafin ki? Kuma ni wannan auren da shi da na dole duk a kai gawawakin nasu ɗakin hajiya umu. Alhamdulillah wannan fim ya yi kuma za mu so a ce an kai shi wurare da yawa domin mutane su ke kallo a da fahimtar da mutane. Gaskiyar magana wannan shiri ya ƙayatar da ni dan kwanci ko kallon fim ɗin ba da na zub da hawaye na dan za ku ga har na fito sai da share hawaye na tukwanna kuma dan na daɗe yana zawa kallon fim a nan wurin amma kwanci ko ganin fim da ya kamata al'umma zo su kalla irin wannan fim din hawa kudu entirely gaba ɗaya story ne wallahi ya because tunda nake kallon fim din Hausa a matsayina na Bahaushe ban taɓa ganin fim din da story din sai zama so powerful ba ina kallo ina shiri din CS ba sai akan fim din hawa kudu. Wannan fim gaskiya yayi ma'ana sosai yadda yanda ba za su dan rabanta in yi wa fim hawaye irin wannan tun wajen shekara 20 da suka wuce. An yi labari wanda zai iya zuwa ko'ina a duniya. Burin ne ilimi mai zurfi, ina da burin zama 'yar jarida. Allah ya ga burina a duniya shine yarinyar nan kulwa ta sami ilimi mai zurfi. Ban nuna ma abin da muka yi a makaranta yau? A'a, ki bari ai za mu zauna in na shigo cikin gida. Duka abokanai na sun yi aure da na miki magana sai ki ce karatu ko sauraro na ba ki yi. Gwara a yi mata aure kawai in kuma shi yake bukata aurenta ba sai a haɗa su ba. Kulwa za ta yi karatu. Ta yi mana gaskiya? Ta so ta ciye kisan ta tafa. Sai dai ni in zo. An kai haike wayar aiki kana ji ta faɗa yace daga dafa mata shayi ya zo ya larime ta. Nan fa ba a can kike ba fa. Nan a gidanku kike na ƙauye. Subhanallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haka kuke so in goyi baya a ci gaba da na gajiya. Sunana Salman Al-Faris sannan ga hannun jari a kamfanoni da dama birjik a faɗin duniya. Zamani ya lalace.